Musa Kamiliya. An gaishe ki malama Ummi Jos da wato ma mun ƙara haɗuwa kenan. Ya gari ya aiki. Wallahi masha Allah, aiki dai akwai neman labari, daman na san abin da ya kai kenan. To me ke faruwa? Wallahi, lafiya Allah masha Allah. Ya jin daɗi. Wallahi alhamdulillah. Dan baya zan ma. Ina ji a shirye nake kuma zan iya baki ansa ko wata kala ce. Kana da budurwa? Budurwa? Ha ba, ina son muguwar ce ma. In kan ji an ce muguwar yaban dan Kano mai kyau kenan. Masha Allah. Yawwa alhamdulillah. Kana san So kuma so na gaske ma na haƙiƙa wanda da kai ta sai mutuwa sai rijiya. kana son kuɗi? Daga ina son kuɗi, waye ba son kuɗi? Ai sai ma aukaci, kuɗi sosai ma. In tambaye ka. Ina jinki. Yanzu in ce zan baka miliyan 100. Miliyan 100. Eh. Cash ko kuma taransa? Ka danna ma a hannun. Miliyan 100. Warai. Za a bani. Cash. To. Dan ni a hannun. Yewa, dan zama alaji kenan. Ka rabu da Rabu da ita? wanne da ka ɗauka? Wai ita asalin budurwar tawa kenan? Ita habit ɗin naka. Rabu da ita abin miliyan 100. Eh. Wanne za ka ɗauka? Eh, Da kuma labarin kai tsaye ne. Okay. Maybe ma da ta ji. Da ta ji? Dan yaɗa ne wannan tambayar ta gaskiya na da sai na jima kan biyu. Saboda haka dai kawai shi kenan dai kawai wannan tambayar ta sai an jima kawai. Ba kin gaba an sa